Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da saduwa a cikin wannan tasha mai suna Mass Fikira TV da za mu karanta muku ƙasaitaccen littafi mai suna Haramtacciyar Fada wanda Abubakar Tanko Iliyasu wato Atti ya rubuta, yayin da ni Muhammad Ashir Sani Gyaɗi-Gyaɗi zan karanta muku. Marubucin ya fara da cewa fadan na cike da manyan fadawa da barare masu matuƙar kurji a yayin da sarki Jazbani ke zaune akan karagar mulki cikin tsananin ɓacin rai har kawo yanzu bai ce ko ƙala ba wani abu bane ya sa shi bakin ciki face bokonsa ya labarta masa matarsa za ta yabi ya mace kuma za ta girma har ta gaje shi, sai dai za ta kashe mahaifiyarta. Hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce tsafi gaskiyar mai shi, domin ko da goma ba a cika ba sai ga wani bafade ya shigo fadar da bisharar matar sarki ta haifi ya mace. Maimakon sarki ya farin ciki sai ya ƙara murtuke fuska ya miƙe tsaye a fusace ya bar fadar. Waziri ne ya yi wa mutane bisharar haihuwar cikin hikima don kar su fahimci al'amarin ko, amma shi ma waziri na jimami da tunanin akan halin da ya ga sarki ya shiga. Ko da sarki Jazbana ya shiga cikin gidansa sai ya nufi hanyar turakarsa, to amma sai ya tuna cewar idan bai shiga ɗakin mai jigo ba za ta fahimci lallai akwai matsalar da ke tare da shi. Cikin hanzari ya sauya hanya zuwa ɗakin matarsa mai suna Amnata. Ko da shigarsa sai iske kuyangu da barori na ta aikace-aikace, yayin da kamshin turaren muski da na za'afaran ke tashi ko ina cikin ɗakin. Ko da kuyangu da barori sai ga sarki ya shigo sai suka fice waje. Sarki Jazbana ya karasa gaban gadon da matarsa Amnata da kyakkyawar jaririya take kwance, ya durkusa a gaban gadon da zinare, ya kura wa jarirar idanu sai ji gabansa ya faɗi. Saboda karan farko ya ji soyayyar yarinyar ta shiga ransa fiye da dukkanin 'ya'yan da ya haifa a baya. A lokaci guda kuma maganar boko hibbu ta faɗo a ransa cewa yarinyar za ta yi tsayin rai har ta gaje ka, sai dai za ta kashe mahaifiyarta. Saboda haka da zarar an haife ta a gaggauta kashe ta. Amna ta katse masa tunaninsa da cewa ya kai babban sarki, ya daga kayi shiru ba ka nuna farin ciki. Nan take sarki Jazbana ya saki murmushi a fuskarsa sannan ya ce, ya ke mata ta ki sani na kasance cikin tsananin mamakin wannan 'yata mai tsananin kyau wacce ta shallake dukkan 'ya'yan da muka haifa, kuma nan take na ji soyayyar da ta shiga raina. Amnata ta burbushin jin daɗi sai ya miƙe tsi sannan ya ce mata, matata zan shiga cikin turakata zuwa wani lokaci zan fito. Cikin hanzari ya shiga cikin turakarsa, burin sa yi hanzarin haɗuwa da Boko Haram domin a san abin da za a yi. Nan take ya janye wata katuwar akwatin karfe da ke kusurwar damar da ɗakin, sai ga wata matattakala tamkar gidan ƙasa, to amma ba gidan ƙasa ba ne, hanya ce dotsar da za ta sada shi da wani kasir gumin daji har zuwa gidan Boko Haram. Nan take ya tattaka matattakalar sannan ya janyo akwatin ya rufe sam tamkar babu wata hanya a wajen. Ko da ya dire a ƙasa sai ga wani ingarman dawakai guda biyu, ɗaya fari ɗaya sol ɗaya kuma ja. Cikin hanzari ya haye farin ingarman ya sufane shi da gudun tsaye zuwa gidan Boko Haram. Sarki Jazbana babban sarki ne a nahiyar domin yana da girman masarauta da manyan jarumai mayaka haɗi da makamai masu haɗari. Duk ƙasar da ta nuna musa yatsa sai ya tankwasa. Shi kan sarki Jazbana babban sarki ne fasataro, yakan iya yaƙar rundunar mayaka shi kaɗai komai yawansu. Yana amfani da mashi da kuma takobi a matsayin kayan yaƙinsa. Idan ya jefa mashin a tsakiyar mayaka sai ya zara takobin ya rika tarwatsa maza, yana bazar da su ƙasa har sai ya dangana zuwa inda mashin nasa ke cike, sannan ya ƙara zare shi daga ƙasa, ya ƙara cilla shi gaba, ya ci gaba da bazar da mayaka ƙasa. Idan kaga sarki Jazbana ya amfani da mashinsa wajen kashe mutane to rana ta ɓaci, kamar wata rana da manyan birane guda 10 suka yi masa taron dangi da dubin mayaka. Sarki Jazbana ya fito filin yaƙi da manyan zakwakwaren mayakansa, aka fara yin kare jini biri jini. Yayin da aka yi wa nisa sai aka fara yi wa sarki barna, aka kakkashe masa mayakansa tsulum. Sai ga sarki Jazbana ya bayyana a tsakiyar filin yaƙi cikin wata irin shiga ta ban tsoro. Nan take ya fara aikin nasa na kai maza ƙasa, ya fi jin daɗin yaƙi a ƙasa, don haka a wannan karan mashinsa ya rike a hannun hagu, takobinsa na dama. Ya kutsa cikin dandazon mayaka da gudu mai tsananin tamkar walƙiya. Mashinsa na tsira mutane ba adadi a yayin da takobinsa ke tsira kawuna, sannan yana bangadar dawakai da mutane da kirjinsa suna zubi a ƙasa. Ohoho, hakika idan jarumta ta haɗu da sadaukantaka sai dai a yi hagu. Haka sarki ya rika ƙarar da mayaka har ya dangana da wani sarki mai taurin kai. Sarki Jazbana ya nuna masa bambanci da wuri inda ya tsiro shi daga ƙasa har zuwa samansa, sannan ya cike mashin a ƙasa. Haka sarki Jazbana ya tsaya a filin yaƙin da jikinsa duk jini ya yi face-face da shi.
A wannan lokacin kima da darajar Sarki Jazbana ta ɗaukaka a nahiyar Beninsa na Daulatul Zaman ya samu ci gaba da ɗaukaka. Sarki Jazbana a yanzu yana da shekaru 45, mutum ne shi mai matsakaicin tsayi da manyan damatsa a murɗe ga yalwar gashi. Tun yana ɗan shekara 18 ya hau kan karagar mulki bayan mahaifinsa Sarki Le'andaru ya mutu. Gudun sa'o'i biyu Sarki Jazbana ya isa gidan Boka Hibbu, bai tsaya wani jinkiri ba ya kutsa kai cikin gidan a yayin da ya iske Boka zaune akan buzu a tsakiyar farfajiyar gidan ya tankushe kafarsa. Idanuwansa a rufe, Boka ya yi wa Sarki Jazbana magana da cewa ya kai babban sarki, mune maka barka da zuwa, sannan kuma ka zo ne da buƙatar a canza kaddarar da yarka ta zo da shi saboda ba za ka iya kashe ta ba. Sarki amsa da cewa haka ne ya kai babban Boka. Boka Hibbu ya bushe da dariya mai matuƙar amsa amma duk ilahirin gidan ya amsa. Sannan kuma ya fara buɗe idanuwansa a hankali sai ga sun yi jajawur. Ya kai sarki mai daraja, ka sani mu ma umartar mu aka yi da mu sanar da kai abin da zai faru, kuma an san ka da biyayya ga abin bauta ga mashi. Ana ganin ba za ka taɓa saba masa ba. Sarki Jazbana ya tare numfashin Boka da cewa hakika zancen ka gaskiya ne, to amma a wannan karan ina so a samo min mafita, domin kamar yadda ka faɗa ba za a iya kashe yarinyar nan ba. Idan kuma babu mafita to ni zan salwantar da ƙarfin masarautata ta hanyar raba birnin gida 4. kowanne ya samu gashin kansa, a bashi sarki mai jagoranta, ni kuma zan sare hannayena da kafafuwana, a haka zan ci gaba da mulki. Kaga babu zancen wani karfin sarauta a Daulatul Zaman. Boka Jazbana ya yi shiru yana nazari, zuwa can kuma sai ya ƙara bushe da dariya. A lokaci guda kuma ya yi shiru ya dubi sarki. Akwai hanyar da za a bi a samu warwarewar matsala, sai dai tana da haɗari sosai domin za a iya rasa rayuwa. Rayuwa ba a bakin komai take ba, in dai akwai biyan bukatar. Sarki ya katsa Boka. A yanzu za ka iya shiri ka tafi neman kitson babban kifi shark wanda ke tsakiyar ruwan Maliya, sannan da kwakwalwar dodo makawuni wanda ke can dajin Zaburut. Daga nan kuma sai ka wuce zuwa birnin Sin wajen Sarki Jirjin, ka roke shi ya baka aron wani babban likitansa wanda za a kawo shi ya yi wa yarka aiki a cikin kwakwalwa. Sarki Jirgin ba zai baka likitansa ba har sai ka nuna masa kan dodo makawuni, sannan kuma shi ma kuma sai ya jarraba ka ya ga shin za ka iya kare lafiyar likitansa. Amma kafin ka tafi zuwa wannan guraren sai ka fara zuwa kasar Hindu, ka nemi wani ma'abocin barkwanci da dolantaka. To amma a cikin dolantakar tasa yake da ilimin sanin hanya da warwarewar matsaloli, sunansa Sinoni. Sinoni zai nemi ka biya shi kuɗin aikinsa da darhami da zinare masu yawan gaske. Kar ka damu, a bashi za ka ga amfaninsa, domin shi zai nuna maka dajin Zaburut inda Dudu Makawu ne yake. Sarki Jazbana ya ja dogon numfashi sannan ya ce, to ya za a yi da mulkin masarauta ta kafin na dawo? Tunda har kawo yanzu ba wanda ya san halin da ake ciki, matata bata sani ba, waziri ma bai sani ba, balle kuma mutanen gari. Boka Hibbu ya ce ya yi daidai, domin ba ma buƙatar kowa ya san halin da ake ciki har sai ka kawo. Kuma ka sani wannan kitson babban kifi shak da kwakwalwar dodo makawuni za a haɗa da wani sinadari na tsafi, sannan ƙwararren likitan kwakwalwa na Sarki Jirjin ya buɗe kwakwalwarsa ya cire wani abu, sannan ya sanya mata sinadari na kitse da kuma kwakwalwa, shine zai samu canjin kaddara ta na kashe mahaifiyarta. Sannan zan haɗa ka da wani aljani mai tsananin gudu mai suna Gulmahak, shi zai kai ka ya dawo da kai. Sarki Jazbana ya shiru yana nazari, zuwa can sai ce idan na tafi waye zai shiga da mulkin kasar, tunda har yanzu ba wanda ya san abin da yake faruwa. Sannan a yanzu ban fito da makamai na ba, kuma a halin yanzu ba ni da dukiyar da zan ba sarkin barkwanci Sinoni. Boka Hibbu ya ƙara bushewa da dariya sannan ya ce hakika ka manta ne ya kai sarki mai daraja. Yanzu nan zan tura wani aljini zuwa birnin da irin siffa kai ci gaba da mulkin tamkar kai ne akan karaga. Sannan shirinka na yaƙi zai dawo jikinka da dukiyarka duk zan sa a ɗebo maka kafin ka rufe idonka ka buɗe. Sai shi ya rufe idonsa yana buɗewa sai ya ganshi cikin shirin yaƙi har da kambunsa na tsafi da kuma dukiyarsa haɗi da guzuri mai yawa wanda zai ishe shi har ya dawo. Nan take Boka ya hau maganganu na tsafi sai ga wani aljini ya dirgo a tsakiyar gidan. Boka Hibbu ya daka wa aljanin Galmahak tsawa ya ce, ya kai Galmahak, ga sarki nan za ku yi doguwar tafiya tare, ka yi masa biyayya a bisa duk abin da ya umarce ka har ku dawo. Galmahak ya amsa da an gama ya shugaba. Nan take sarki ya haye bayansa suka luluka sama tun ana hangen su har suka kulle a cikin gajimare, yayin da Boka Hibbu ya bi su da kallo yana murmushi. To masu sauraro, a nan za mu tsaya a cikin wannan kashi na farko na wannan littafi mai suna Haramtacciyar Fada, wanda Abubakar P. Ilyas ya rubuta, wato Ati. Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe shi a wannan namba 080 06 37 495